idan musulmi ya zo zai yi zaman tahiya a sallah, me hukuncin wannan tafin hannun da wannan da kuma nan? In zan komar da mu baya a karatunmu na jiya, an ce idan mutum zai yi sujada zai buɗa wa yujafi an jambai haka. Allahu akbar, kun gani a buɗe? Kun ga nayi sujada, an samu me space. Mutum bai zai haɗe haka ba, masu yin sujada sai haka Allahu akbar, ka gani? To wannan kuskure ne. Ba a yin sujada a haka, ka danne wannan gwiwan hannunka a cikinka, wannan ma haka ka matsi haka ka toshe, ba ta da ma daɗi sujada a haka, kuskure ne. Yin sujada a sa nan a ƙasa, gwiwar hannu a sa ta a ƙasa a sujada, shi ma kuskure ne. Haka Allahu akbar, da daɗi kam, amma kuskure ne. Haka an gane? Sallar yara kenan. Duk wanda ya yi sujada ya kafa wannan gwiwar a ƙasa, wannan ma a ƙasa, to ya zo da bid'a a sallah. Ya zo da me? Bid'a a sallah. Haka a'a, wa yujafi haka, kenan ɗaga su ake haka. Sannan kuskure ne sujjada mutum ya haka, kaga hannayensa haka Allahu akbar. Yanzu da zaka ja rula, ina hannunsa yake kallo? Ka gani? Kuskure ne, kenan ya zai haka, ka gani? Sun kalli gawar, ba su kalli kudu da arewa ko kusurwa ba. Ku gane waɗannan abubuwan dan ku yi sallar ku, Allah ya ba ku lada cikakkiya. Shi Allah yana ba da lada ne akan ibadar da aka yi ta akan ilimi, kuma aka cire girman kai aka koye ta. Sallu kama ra'aytumuni usalli din nan, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yin sallah a aikace. To sai kun kwatanta yadda annabi yake, ka ji a lokacin da kai haka annabi yayi, tunda ba zuwa ake a kasuwa a koya ba. To yanzu maganar in mutum ya zo yin tahiya ya zai, zan yi bayanin wanda ake na kurakurai. Haka zaman tahiya a haka kuskure ne. Kun ga yadda ya bude? Ka ganin na bude, ka ganin na bude? Kuskure ne. Kai wani doro haka, a'a. To ya ake so? Haka shine daidai. Ka ɗora hannayenka da gwiwan hannunka akan cinyarka, gwiwar hannunka akan cinyarka, nan ma akan cinyarka, ko ka ce hannayenka akan cinyarka kawai. Asali shine hannu akan cinya, tunda gwiwar hannun tana da tsawon da watakila cinyar ba za ta ɗauke ta ba, gwiwar hannun za ta ɗan fita waje kaɗan haka. Amma me aka fi damuwa da shi? Hannu akan cinya, ba hannu akan gwiwa ba. Kuskure na biyu shine yin haka. Kaga haka mutum ya zaman tahiya ya haka, kun gani? Kun ga yadda ya lankwame gwiwarsa? Kuskure ne, ba daidai ba ne. Kun ga hannuna na naɗe shi haka? Kuskure ne. Shimfiɗa hannun ake yi. Yanzu ina gwiwata, kun ganta? Ga wannan tsintsiyar hannuna akan ina? Akan cinya. To wannan shine zaman tahiya a haka. Ba maganan ka buɗe haka, ko ba maganan ka yi haka, ba daɗi ma. Amma ya za ka yi? Normal dai zama. An fahimce ni? Tayyib. Magana kuma naɗe yatsa, ka sa hannunka ya je ya rufe nan. Yawanci ana sallah zaga ana yin haka. Haka inda zaga sallar mutane, gwiwar an rufe ta haka, haka. To ba haka ake ba. Tafin hannun suna kan cinyanka, ba wai suna kan gwiwarka ba. Kuma ba cewa aka yi in kai zaman tahiya ka dunkule hannunka ka rungume gwiwarka ba. Kuskure ne. Ina ta maimaita maka dan kar kai ba daidai ba. Amma yanzu normal mutum ya zo zaman sallah ka ga ya haka,
yanzu nan kaga ina gwiwa sai rike, gwiwa ya rike ba ɗorawa ya akan cinyarsa ba. Wa yadaihi ala fakhidhaihi, hannayensa akan cinyoyinsa, haka kenan. An gane wannan? Tayyib. Na biyu, akwai riwayar da ta zo malamai suka yi bayani, Allah musu rahama, wannan hannun na hagu zaka iya ɗora shi haka ya kai ƙarshen gwiwarka, kaga haka? Shi kuma wannan na daman a haka. Kun ga ya ɗan saba ko? Hannun hagun kamar yana kan gwiwa, an gane? Wannan kuma na dama normal yana kan cinya. Kenan kaga a haka za ka yi zaman tahiyan. Ka lura hannun hagun ya fi gaba? To akwai wannan, ko kuma kai haka gaba ɗaya normal. Yanzu kaga hannuna akan me yake? Akan cinya ta yake, ba akan gwiwa ba. Ko kai haka haka, za ga kaman wannan ɗin ya ɗan ɗaga hannun nan yayi gaba, wannan ba laifi, wasu sun ba da fatawa ai haka. Wannan na daman kuma yana nan, yana kan cinya.